salatu tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a, za mu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alkawari. Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta kamar yadda hadisin ta yazo cikin musnadul imam Ahmad da sunan Ibn Majah da sunan Tirmidhi da Abu Dawuda. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi, wan mahaifin shi, ya kawu ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki daya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a hudu ake yi, kamar la'asar ko azahar ko isha. Yadda kaga sallah azahar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka so za ka yi karatu a bayyane, in ka so za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a, dan bambancin kenan. Duka raka'o'in hudu kowace fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, duka haka ake yi. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun fatiha da sura ba ruku'u za ka yi ba, ita sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar, ɗaya kenan. Sai ka yi so 10, so 10 ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi zikirorin da ake a ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa 1 ko 3. Sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. Ka sake yin ainihin dagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, 35 kenan. Sai ka sake yin sujuda, a sujuda an kai subhanallahi menene subhanaka allahumma ako subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in kai zikirorin da ake yi a cikin sujuda. Sai kuma sai ka zo kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, ya zama nawa kenan 45. sai ka ɗago daga ainihin sujuda ka yi zikirin da muka faɗi ɗazu ake tsakanin sujuda guda biyu, sai ka sake ainihin maimaita wannan tasbihin guda 10, 55 ko